Dora duwana a yi hakuri a je kasa. Kowa ya yi hakuri. When it comes to duty. NNPP. Sabuwar Nigeria. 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 Come on. Kano Yau Ya. Kano Yau Ya. Kano Yau Ya. Ya Allah tun bai kona kawai suna da yake kasa. Kuma yanzu na kawo masai. Wanda yake sha'awa da bari kuma masai. Baya cikin ƴan takarar sanatocin mu. No House of Reps. Dan girma Allah ya hakuri ya kasa. Ya hakuri a ce kasa. Mota ina kan mota. Ka shigo tsakiya saboda su muke mai kobar nan wannan akwai gurare da aka tare da wajen zama wanda kowa a kasa a yi hakuri a ce kasa a wajen zama wanda suna kuma su a yi hakuri a basu wajen zama su ya girma su ga tantiya biyar yanar gizo ya ce ba zai fara magana ba sai kowa ya haɗu kai an yi abin da ya kamata. Kwankwasiyya! Kwankwasiyya! Amana! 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 Nigeria! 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 Kano Yau Ya kudu ina fata da kaji ba Kano Yau Ya kudu Ayi hakuri da Allah a bada haɗin kai kowa ya je ƙasa.
fara hadin kan kowa ya je kasa da Allah ya kuri ba da fara abin da ya tara mu a wannan waje ya kuri a rage a je kasa inda je aka ba kira su bulan na ba a je kasa da Allah a ke yaran na ya iya waka lokaci Thank you.
House of Reps. Now. Ko kuma shugabancin jam'iyya na jaha. Ba Allah ana son kowa ya je kasa. Amma da hadin kai duk wanda ba dan ta kasa House of Reps ne. Ba sana ta ba. Ne jira ga mu. Ko shugabancin jam'iyya na jaha. Yeah.
Abi Abu Ali. Sani
I'm gonna
Kaga, dan Allah ka yafu. In ka taka nan gurin bulma mana zaki.
I'm
Thank you.
I'm going to take a look.
Thank you.
kuma ya sa mu fitar kula da girma shugaban jami'a inda mai alfahari kamar ta fuka da shugaban jami'a da ya fi na shugaban local government alhaji isma'ila fituda ga shi na gabanka domin ka suka na dawo gida Naga ja, naga ja, naga ja. Thank you.
Thank you.
Thank you.